Jama'a dan Allah dan annabinsa ku taimaka ku dangwala mana subscribing a wannan. Ka duba Allah a matsayinka na musulmi ba ka san shi, amma duba da yanayin da yanda kaga cewa wasu musulmai bayin Allah suna ƙaunar shi kamar su ba daddaren su, ai kowannan ma bai kamata ka fito kai wannan izgilancin akan Shehu Ibrahim Inyas ba. Amma babu komai, hakan ba zai hassala mu ba mu ce ko malamin wasu ko kaza saboda mu ba a koyar da mu haka ba a damu tsarika. Kai dai da kaga zaka iya wannan mummunan furucin, ba ma kai ba da sauran da suke fitowa su kazamun furuci akan Shehu Ibrahim Inyas, ku je Allah yana nan a madakata yana jiran ku. Barantana mutum ba ku san shi ba ku taba ganin shi ba, kawai kage ne kuke ɗaukowa kuke faɗawa kanku. In kuma kun taba ganin shi ko kuma ya fito ko ya ce kaza ku ce kaza, amma duk sanda za ku fito ku yi irin wannan iskilancin akan Shehu Ibrahim Inyas, ba kwa tunawa cewa akwai masoyansa a cikin social media wanda ransa fansa ne a kansa. To kuma shin ya kuke tunanin wa'annan za su ji idan aka zagi sa? Shin laifi ne? Shin har lalacewa ta kai a ce ka zama mai laifi saboda kana son masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama? To wallahi tallahi, ko a cikin masoya na kake, ko a cikin makiya na, ko a cikin wane ne, ni akan wannan mutum dan Allah ya kashe ni, ko kuma ya tsane ni daga nan har duniya ta kare, ko kuma in ya hango ni a hanya inda yanda zai iya sa a kashe ni ko a yanka ni ko kuma a lalata min halitta ta ko wani abu, saboda na tsaya ni na ce ina kaunar Ibrahim Inyas. Dan Allah dan Annabi, duk abin da za a zo a ce kuma yanzu muka fara kaunarsa ba za mu daina ba. Kun daɗe ba ku aibata shi ba, ai ko yanzu idan aka ce ku ɗauki hoton shugaban ƙasa ko kuma ku ɗauki hoton wani gwamna ko kuma ku ɗauki hoton wani kaza ku sa ku zage shi, tsoro ne ba zai hana ku zage shi, saboda kuna tunanin idan kuka yi wannan za a wulakanta ku ko kuma za a kama ku ko kuma kaza, ba za ku iya ba. Amma shi Shehu Ibrahim Inyas ai baya raye, baya ganin komai da ake, ba zai iya ɗaukan mataki ba. Amma wai kun manta wasu suna nan zikiri suke mishi, amma shi ne kaskantin shi yake kaiwa a gurin ku da ku ɗauki hoton shi. Kuna da mahin ɗin da za ku ɗauki hoton shi ku sa a gaban sikirin ɗin waya, kuna kaza ba dan girman Annabi Muhammadu. Wannan ya ɗauki hoton shi gashi a daji yana kashi a ƙasa, me aka baku? Wani abin aka baku aka ce ku fito ku yi wa Shehu Ibrahim Inyas haka, ko kuma an baku ne saboda akwai masoyan shi a cikin social media, saboda wulakanta su zuciyarsu ba daɗi ko wani abu, wanda kam a cikin kuma maybe a cikin wanda suke yin wannan abin, idan aka ce mutum ya zauna ya kawo izifi guda ɗaya ba zai iya kawo shi ba. Amma ya zauna ya saka hoton Shehu Ibrahim Inyas, abinda wasu suke so a gaba yana ci mai mutunci. To ku sani